Wannan labarin wani mutum ne mai ɗan banzan kishi. Wata rana matar shi ta dawo cikin sauri, kasancewar lokacin da ya bata ya wuce. Tana ta Allah Allah a ce baya nan. Kawai sai ta zo daidai ɗakinsu, ta danna ƙofa. Danna ƙofar ta sai ta ji a rufe. Ta rasa yadda za ta yi, gashi ta shiga cikin matsuwa ta fitsari. Kai tsaye ta nufi ɗakin makwabcinsu, ta kwankwasa mai. Makwabci ya fito, a'a lafiya, ta ce ta rasa inda ta ajiye kinta, ta dudduba ita dai bata ga kin nan ba a jikinta. Ya taimake ta, tana son ta yi fitsari. Ya ce kai akwai matsala. Za a iya samun matsala ne in kika ce. Ta ce dan Allah tana cikin matsuwa ne. To ka san mata ba sa jimirin rike fitsari. Nan ya ce to shikenan. Gudun kar akwai wanda ya gansu sai da ya tsaya ya dudduba, sannan ya bar ta shiga. Da farko shedan ya fara raya masa ya shiga domin zai ci banza. Can daga baya da ya yi tunani sai ya fito. Ina ba za ta yiwu ba, wannan harka da mata aure Allah ya tsare ni. Nan ya shiga tunani. Can sai hankalin shi ya dawo jikin shi, cewa to yanzu ni da na ba matan nan ɗaki, idan wani ya shigo wani uzuri zan bada? Shin ina da mafita? Can yana zaune sai ga mijin matan nan ya dawo. Nan fa hankalin shi ya tashi. Mutumin nan ya shigo ya mai sallama ya amsa. Yana duba mukullin shi sai ya ga alamun ya manta da mukulli a kasuwa. Nan ya tambaye shi, wane kaga matata? Har zai ce tana ciki sai ya tuna meye mafitar shi in ya faɗa. Ya ci gaba da tambaya, ina matata? Bawan Allah nan ya ce bai ga matar shi ba. Can sai gashi ta ce ga mukullinka. What? Yeah! To idan kai ne ya za ka yi?